kan so ne cuta ba mutuwa ba, shi hali zanen dutse. Allah ya bar mu da ku tare kan sila. Gari da masoyi zan zai duk tsawon nisan kiwo, don rashi da masoyi shi da ke zama babban ciwo. Shi yake sa kai kawo har ma waɗansu suke yawo. Godiya na yi wa Allah, shi ya so kuma na shilla da yin ziyara dutsen kan sila. Wata rana ne ranar Lahadi da ba zan mancewa ba, zai shiri na sanyo kaya mai tsafta da na duba, sai na ɗauki wayata da kira Ibrahim ɗan baba. Na fito don na shirya yara nake so za mu tafi, sai ko ya faɗa min gani kofar gida tuni na shirya. Sallama nan yau da iyalai na sannan muka hau hanya. Mun biya rijiyar zaki idan hajiya mai kyanniya. Muka ɗau mota sai ta ce ga ambashi ma ya raka ku. Ta kira kebi ya faɗan ya ce mun mu same shi a kurna. Mun sha fama don gosulo gashi rana na kuna. Muka ɗauke biyu muka doshi hanya ta kansu na daikana. Ga sabi ina ta waya don mun yi latti da zuwanmu. Muka ce mai ga mu tafiye ya yi mana fatan alkhairi. Tafiyar na yin sauri muna ta yin fira da annuri. Ba zato ba tsammani tayar mu sai tayo shari. Ibrahim sai ya faɗan ya ce min da kallon hanyar nan arina. Sai ko muka ja birki mun kaɗa ko safaya taya. Bayan mun ɗaura sai kan kiya mun kauce hanya. Sannu muke tafiya muna hira babu batun gajiya. Sai ga ma dutsen ma nan da nan mun ka shige ta cikin. Nan sai na gano jama'a suna marhaban a cikin murna. Sabi Ali da Awwalu lokacin da su sun nuna. Nan take sukan kai mu restaurant muka zazzauna. MD restaurant alaji da shi kaf dutsen kan sila. Na ga daban jama'a masoya sun ban mamaki. Na ga dubin jama'a suna zuwa daga abin kirki. Matuka na sha aiki ciki na yawan da yake wanki. Tambas mai sha yawo min kewaya nan dutsen wani fati ya ka shirya sun zata nan ne zan kwana. Sai na ce kuyo haƙuri can Kano nan ne zan kwana. Mai sauraro na biyu sannu a sanni na zanzana. Sausayi ne ke ta kira kar da in kwana a dutsen kan sila. Kan so ne cuta ba mutuwa ba, shi hali zanen dutse. Allah ya bar mu da ku tare.